Allah ta'ala iman na basira a cikin zuciyoyi ya sanya hazaka, sannan farci na ne ka sanya tubara mai yi mana kullum ko gobe shi kara wa za shi taɓo to su canza dabara hauta na bireka dan yanzu na fara kan hausa na gini a cikin ta na tashi ni bare na girma nagara ko kyashi Allah da ba min ni kaɗan tare shi na ruwa ko da abinci ka tsare ni da kyashi a cikin farati na ka tsarkake harshe na in zanzance na ko dan su ni nurin kuma soya ni ke ta bayani muka kara kuji ni ko in ji safuni domin tafiya ta sai da ku ta kyawo in zan farati kan so ke ce zan fatawa to ni dai kawo kaunar ka ta zama muradina komi nisa domin kina kan iya dawowa ni ka saya ni a cikin rekar ni har kowa zan ja damara domin kina kan iya kokowa a cikin duka jarumai kai ne mai kadawa sai ta na rike mai sona zan tsara bayani na wanda asalin randa in ba kai to ba ni Allah in ya yarda auren ki mahalina Allah in ya yarda sai ka zama angona Allah in ya yarda ka zama iyalina Allah in ya yarda zan baka kula baba Allah in ya yarda ka shahidi ma baba in zan farce ka so ke ce zan fara